masu kallonmu da sauraronmu a wannan shiri mai albarka na mu koyi rubutun Hausa. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da kasancewa tare da mu a wannan shiri namu mai albarka wanda muke gabatar muku lokaci zuwa lokaci daga wannan tasha mai albarka ta Afirka TV3. A shirin da ya gabata idan ba a manta ba mun tsaya akan bayani akan wasu daga cikin ƙa'idojin rubutun Hausa inda muka yi bayanin mallaka da kashe-kashenta. Muka ce mallaka ta kasu gida biyu a harshen Hausa, akwai doguwar mallaka akwai gajeriyar mallaka, kuma muka faɗi cewa doguwar mallaka ko da yaushe ana raba ta tsakaninta da suna da kuma ita ainihin wakilin sunan. har muka ba da misali kamar a ce gidan nawa, gidan daban nawa daban, motar tawa, motar daban tawa daban. Amma ita kuma gajeriyar mallaka a hannu guda ana haɗe ta ne ba kamar wannan ba, shine muka ce sai a ce gidana da gidan da na ɗin a haɗe, mota ta da mota da ta ɗin a haɗe, gidansu a haɗe da gidan da su ɗin a haɗe. Amma da za a ce gidan nasu to a nan gidan daban nasu daban, gidan nasu, gidan kalma daban, nasu ita ma daban. Amma ka ce gidansu sai a haɗe, gidanmu sai a haɗe, amma za a ce gidan namu sai a rabe. To wannan shine in an tuna bitar abin da ya shafi ainihin wato mallaka. A yau za mu duba zuwa wato ainihin aiki. A aiki kamar yadda ko mu ce kafin aiki mu duba kan lokaci. Lokaci a cikin harshe shine wato kalma ce take nuna lokaci ko sa'ad da aka aiwatar da wani aiki. Akwai lokaci wanda ya wuce da wanda ake ciki da wanda zai zo, kuma a harshen Hausa suna da kusan kala ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 7 waɗannan lokuta da ake da su. To a yau za mu ɗauki lokaci wato na sabo, sai mu bayani mu ga ya yake kuma ya ake rubuta shi. Akwai lokaci na sabo, lokaci na sabo. To kamar yadda sunan ya nuna, shi wannan lokaci ne da yake nuni akan wani aiki da aka saba yi, wanda aka saba yin yau da kullum. To shi irin wannan akwai ƙa'ida, a ƙa'idar rubutun Hausa akwai yadda ake rubuta irin wannan lokaci. Abubuwa ne guda biyu, akwai manunin lokacin akwai kuma zagin aikatau, wanda za mu kasa a misali. To a haɗe ake rubuta da zagin aikatau ɗin da manunin lokacin, a haɗe ake rubuta su, ba a raba su. Amma akwai mutane da yawa da suke raba su. In mun zo misalai za a gani. Bari mu ga misalansu. Kana da zagin aikatau na, sannan kana da manunin lokaci in ka tara shine kan. Ko kuma misali ga wani zagin aikatau ta, shi ma an ka tara shi da kan manunin lokaci. Ko kuma ya, zagin aikatau ka hada shi da manunin lokaci kan. Ko kuma su, shi ma an ka tara shi da kan. To me zai bamu? Mu ɗau na farko, in ka haɗa wannan guda biyun zai baka mi nakan. Wannan kuma in ka haɗe zai baka takan. Nakan, takan. Wannan ka haɗe su zai baka yakan. Wannan kuma idan ka haɗe su za su baka sukan. Don haka a ƙa'idar rubutun Hausa yadda muka rubuta suna haka to shine daidai. Ka haɗe zagin aikatau da manunin lokacinka. Ba lalle a matsayinka na wanda kake son ƙwarewa a rubutun Hausa sai ka tsawaita bincike akan me manunin lokaci, akan me zagin aikatau. Kawai dai ka riƙe ƙa'idar cewa nakan, duk sanda za ka rubuta nakan, takan za mu kasa a jumla, a haɗe za ka rubuta. Don haka mutum ba zai zo ya rubuta nakan ya yi haka ba. In yi haka ba daidai ba ne. Ko ya rubuta takan ya yi ta sannan ya kan daban, nan ma ba daidai ba ne. Ko yakan ya yi yaɗin daban ya raba su da kan ɗin.
ko kuma sukan ya yi su ɗin daban sannan kan ɗin daban, shi ma sai ya faɗi ya zama ba daidai ba ne. To bari mu ga misalansu a cikin jumla. To duk waɗannan suna nuna lokaci ne na sabo wanda aka saba yin wani abu. Bari mu gani misali ga su a jumla, sai na ce nakan je ziyara duk juma'a. Nakan je ziyara duk juma'a. To a wannan jumlar in mun kula gashi mun kawo kalmar nakan. To da yawa za ka samu wasu wanda wala Allah rashin sani ba san ka'idar rubutun Hausa, wani suka zo rubuta nakan sai su yi maka haka, nakan je. To da sun yi haka kuskure ne, dole sai dai su haɗe ta kamar yadda muka rubuta, nakan je ziyara duk juma'a. To bari mu kawo ta jumlar takan. Bari mu ce takan dafa wake duk sati. Ya nuna tana yi, ta saba, lokaci ne na sabo, tana yi, ta saba, takan dafa wake duk sati, ta saba. Sannan misali na uku yakan, shi ma sai ka haɗe su, kakka raba ya ɗin da kan ɗin a haɗe. Yakan rubuta darasinsa da daddare. Don haka a nan ma muka kula da kalmar takan, yakan, dukkaninsu za a gani da zagin aikatau ɗin da manunin lokacin a haɗe. Zagin aikatau na da manunin lokaci kan a haɗe, zagin aikatau ya da manunin lokaci kan a haɗe. Don haka waɗannan ire-irensu baki ɗaya, wannan mun tsakuro ne daga ciki ga nakan, takan, yakan da sukan da kuma mukan. Da kukan. Dukkaninsu kamar yadda muka faɗa a haɗe shine daidai, ba a rabe ba. Don haka mai kallonmu da sauraronmu, idan da kana raba su, to ya kamata a ce daga yanzu duk sanda ka zo rubuta hausarka za ka ainihin rabe su ne. Don haka sai mu kiyaye duk lokacin da za mu rubuta yakan, wanda yake nuna aiki ne na sabo. Nakan je makaranta kullum, to wannan kalmar nakan a haɗe take kamar yadda masana suka faɗa. Mukan ci abinci da daddare, mukan, to ba za ka raba mu ɗin da kan ɗin ba kamar nan, sai dai ka haɗe su da mu da kan ɗin. Kukan ziyarce mu duk sallah, tunda ya nuna aiki ne na sabo, sun saba, aka ce kukan, shi ma sai a haɗe. Da haka gaba ɗayansu da nakan da takan da yakan, sukan, mukan, kukan, ana haɗe su ne amma ba a rabe su yayin da aka zo rubutu. Da wannan za mu dasa aya a wannan shiri, sai Allah ya kai mu a shiri na gaba za mu ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.